Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah. Pi Pioneers. Congratulations. Kun san shi mumini yana gode ma Allah a kowane hali, musamman dai lokacin da Allah ya bashi wata mafita ko ya masa wata baiwa ko ya fitar da shi daga wani abu ko ya bashi ko kai ko ma wani abu mara daɗi ya same shi mumini gode ma Allah yake yi. To ballantana wannan abun alkhairi ne ya samu Pioneers, shi sa nake farawa da alhamdulillah. Pi sun saki wani update jiya, kuma update din nan yana da gabobi da dama, kuma duka gabobin wanda zaka ji dadin su ne, amma babban update wanda suka sake ba su taba sakin shi ba tunda aka fara Pi, ba su taba sakin shi ba sai jiya. Shine mene? Shine tabbacin da suka bayar cewa a yanzu haka babu wani shamaki, ba su da wani uzuri, ba su da wani dalili da zai sa ba za su yi launching Pi baran 20 ga watan February ba, domin duk target din da suke nema sun samu har sun zarce. Akwai targets din da sun faɗa, akwai targets din da ba za su faɗa ba, amma mu mun sani. Daga cikin abin da suka faɗa shine yawan mutanen da suke mining Pi sun wuce adadin da suke target ɗinsu kafin su yi launching. Yawan mutanen da aka yi ma KYC sun wuce, yawan mutanen da aka yi ma migration sun wuce target ɗin ma da suke bukata. To akwai kuma wani target wanda su ba za su faɗa ba, amma mu mun sani. Shine me? Shine Pi da kuka ga suna ta daga maganar launching din nan, ko da ki sun dan faɗa abubuwa biyu ne. Na ɗaya, suna yi ne domin su girgiza ka kai Pioneer, kai kokari ka ci gaba da yi, kai KYC da sauransu. Abu na biyu kuma shine Pi suna da wani target bisa la'akari da wasu abubuwan da wanda yake bibiyan siyasar duniya da tarihin duniya da abubuwan da suke faruwa a duniya ya sani. 2025 nan an yi predicting abubuwa da dama za su faru, wasu sun faru, wasu suna kan faruwa, wasu kuma kila za su faru nan gaba, wasu masu daɗi, wasu marasa daɗi. So amma su target ɗinsu shine abin da yake faruwa akan global economic crisis na duniya. Sun san wannan abin yana nan zuwa 2025 saboda waɗannan yaƙe-yaƙen, maganar yaƙin duniya na uku da maganar canje-canjen da za a samu da sauransu, wanda daga ciki akwai maganan bankunan duniya jigajigan fa ba irin wayannan 'yan kama tsona ku na Najeriya ba, ko da ke su ma gashin su fara training ma'aikatansu. Manya-manyan bankunan duniya za su canja tsarinsu zuwa abin da ake cewa ISO 20022, wanda za su integrating crypto da kuma sha'anin banki da ake tafiyarwa a yanzu. Ma'ana wani canji, juya hali za a yi tsarin bankuna saboda crypto, ba kuma kowane irin crypto ba, a abubuwa stable coins irin su Pi, irin su Sidra, irin su Ruby. Zan zo muku wani bidiyo akan Ruby, yana da matukar muhimmanci kamar Pi yake. Shi social chain ake ce mishi, kai ya kamata kowa ya yi shi. So wannan update din shine number 1. Update na biyu, ban so in kawo sauran wasu abubuwa da suke da wani technical terms da sauransu, wasu ma ba su gane ba, wanda dai suke da kai tsaye da kai Pioneer nake so in gaya maka. Na biyu shine maganar canja suna. Duk wanda yake da matsalan canja suna ya kwantar da hankalinsa, ka je support portal, ka je zaka ga wani alaman kaman hoton mutum haka an yi cycle, ka taba shi, in baka yi login ba kai login, in ka yi login kuma shikenan ka je inda aka sa search, sai kai typing name change ko KYC ko duk abin da ka danna zai baka wasu options. Ka samu wanda ya fahimci abin da kyau. Akwai inda suka ba da dama ka yi appeal na sunanka. Sun kuma wani babban abin jin daɗi shine cewa suka yi in kana yin appeal din za su saurare ka, kamar yadda kun ga yanzu da canja password da phone verification da email verification da kayi zai wuce, sun gyara wannan. To sun ce za su saurare ka, masu matsalar suna su gyara. Ballantana ni ina gaya muku, duk wanda sunan shi dan wani canji ne dan kaɗan, ka je cafe ka ce masu kafe in za su buga sunanka a jikin plastic ID card din nan
in dai dan kaɗan ne canjin su buga shi daidai da national, daidai da sunan da ka buɗe a fai, ka zo kai KYC ka zai wuce. To update na biyu. Update na uku, akwai wanda suka daɗe ba a approving KYC ɗinsu ba, ka je browser ka taɓa KYC, in ka ga an sa maka wannan alamar gashi nan zan samu, to ka koma main na checklist ɗinka, ka je number 7 ka ƙara danna abin nan submit your KYC. Kafin nan ka tanaji national ID card ɗinka na plastic mai kyau, sannan ka san wayarka, ka tabbatar wayarka za ta iya yin KYC. In ba haka ba kai login a wayan wani, ka je ka sake KYC, faka-fakan jigayu za su approving. Sannan duk wanda ba a yi mishi migration ba, ina ƙara gaya muku yau din nan ka je profile ɗinka kai updating password ɗinka. Kawai kana yin updating password ɗinka yanzu ma ba wai sai 7 na safe, koyaushe kai yana yi, kana updating password ɗinka, kai updating email ɗinka. In ma baka yi phone verification baka yi, in baka yi Facebook verification baka yi, kana yi kai sign out ka dawo, za ga an yi migrating ɗinka. Alƙawari ne wannan insha Allah. So wayannan update din suna daga cikin update da suke da muhimmanci wanda kai ya kamata ka sani, amma ba haka ba akwai gabobi na updates akan notes, masu running notes. Mafi yawanci mu yan Afirka ba ma running notes. Akwai running notes, akwai KYC da KYB. Kun san kowa ya KYC, know your customer, to akwai KYB, know your business. Duk wanda ya register business din shi a application din shi ɗinsu za su yi mishi KYB, sai sun tantance business ɗinka, sun tabbatar is legit. Sai yawa, sannan kuma waɗanda aka cuce su, aka kwashe musu a cikin wurin support portal, akwai inda za ka je kai reporting. To a takaice dai wannan su ne yan kaɗan, amma insha Allah zan yi bidiyo dinga ɗauko gaɓoɓin one by one, musamman wayanda ba su da wani technical abubuwa da zai rikita mutum, zan mana bayani insha Allah. Allah ya samu dace. Congratulations once again. Ina jin daɗin nan ne ba dan ni na tara da yawa ba, ko ina sa ran wai zan samu wani ba. Mutanen da suke ta izgilanci, mutanen da suka yi ta mana mummunan zato cewa mun sa mutane suna ta wahala, ba fa wai anan ba ba wai a social media ba. Ni ban ma taɓa maganan ba sai 2025 din nan, su sun san kansu. To kun yi mummunan zato kuma ya bi ku. Mu duk abin da muka san zai cutar da wani, sai dai bisa kuskure mu sa shi, kuma duk abin da muka san wani musamman dan arewa zai karu da shi, ko me zaka ce za mu kokari mu yi shi da kyakkyawan zuciya. Insha Allah, Allah zai kalli kyakkyawan zuciyarmu, zai ba mu fita kuma ba zai ba mu kunya ba. Muna da tabbacin haka dan Allah ne ya alƙawari. Assalamu alaikum warahmatullahi.